Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Anti Munirat, kamar da kuka sani. Ya kuke, ya kwana biyu? Yau zan muku demonstration na yadda ake cin wheelbarrow. Da Allah da Annabi, wannan channel baya supporting na takura ma yara kanana, kuma baya encouraging yara su zo. So in ka san da cewa baka kai shekarun da ya dace, ko kuma kai baka da aure, dan Allah ka ku kalli wannan bidiyon din. Banda haka, ina so yi magana akan products din mu. Akwai zumbur shaka mike 20,000, 10,000, 5,000. Akwai maganin mata 30,000, 15,000. Akwai humura 10,000, 5,000. Kamar yadda na faɗa, yau za mu yi ci amma har da practical. Idan na san da cewa kwana biyu kun yi missing dina, zan dawo kuma zan ta sake muku videos masu kayatarwa. Kun gane abin da nake nufi? So amma ina so ku yi kokari ku danna like, subscribe akan channel din nan, so da za ku ta samu shirinmu a lokacin da suke dropping, saboda mutane da yawa ba su sani ba, kuma ku gaya ma friends ɗinku akan cewa ina dawo kuma ina kan YouTube. So kamar yadda na faɗa, za mu yi bayani ne akan cin wheelbarrow. Menene cin wheelbarrow? Cin wheelbarrow shine kuna cikin soyayya da mace, kuna cikin soyayya, kuna cikin jin daɗin soyayya, ka ɗan rungume ta, ka ɗan shafa ta, ka ɗan tattaɓa mata wuraren da ka san da cewa in ka taɓa zai rikita ta. Oho, mata suna so su mafa su ji daɗi fa. Ku mazan nan kun san da cewa na jima ina supporting naku. Ku maza ya kamata yanzu in ga muku abin da ya kamata ku yi da mata. So yau ba tare da za mu je da jimawa ba, ko kuma topic ɗin yayi nisa ba, zan koya muku yadda ake cin wheelbarrow. Duk da cewa ba namiji a nan, amma zan ba ku example. Na farko, shi cin wheelbarrow ba a yin shi akan gado. Bayan ka fara wasa da matanka, ita kuma tana tattaba maka kan nonuwanka, saboda maza ma suna da akwai sensitivity a wurin nononsu. In kin iya wasa da shi, sannan in kika zo wasa da wannan kamar a ce nono na namiji, su ba sa son shi soft kamar da mu mata muke so. Meanwhile ku kuma mazan ku ɗauki lesson. Mata suna son za ka taɓa ka murmuza shi nono ɗin a hankali, ka taitaya shi, ka tararraya shi, ka ɗan kun gane abin da nake nufi? Meanwhile su kuma mata, su kuma maza yadda suke so, suna so ki ɗan yi, bayan kina sakin ɗin shi kamar haka saman kan nipple ɗin kenan, kina haka ki ɗan sha shi kaɗan, kamar irin yadda yaro karami yake in kika dan shashi hakan nan, sai ki da ki dan ciza haka da hakorin ki na kasa haka, saman kan nipple din ne. Akwai mazan da ba dole sai kin sha musu bura ba, ko kin taba buran su ba, in dai kin iya wasa da nipple din su, to kin riga da kin gama daga musu hankali. So abinda zaki yi, in kuka gama wannan, in jikin shi in ka kuma ka tabbata kafin ka shiga mace kaɗan takin dabara, in kana shan jikinta nan ko kana shan nonuwan nan, kaɗan yi kokari ka kai hannunka cikin durinta. Da dabara ake yi ka taɓa durin ɗin ta ciki. In kaga durin nan ya jika, in kaga durin nan ya yi test, ya yi daɗi, ya bada armashi, kana sa hannunka in ka ji wani ɗan ruwa mai zafi-zafi ta ciki, ruwa mai yauki-yauki ta ciki, sannan gashi nan da ɗumi-ɗumi, to ta zama ready kenan, saboda a ci gaba da lumansewa. Ka gane abin da nake nufi? So first example na yadda ake yin cin wheelbarrow. Kun ga haka a gefen gado ake yi shi. In kuka yi kafan nan za ka ɗaga shi a iska, sai ka ɗaga wannan kafan shi ma a iska. Za ka rike duka kafafuwanta ne a iska haka. In ka rike, kaga ramin din yana ciki direct, ko ba haka ba, kafa kana saye a gefen gado haka, kafafuwanta nan ne za ka rike, ita kuma za ta sa pillow haka, sai a daga, yawwa, sai a sa pillow. In aka sa pillow a karkashin din, so za ta yi ta balancing hannunta. In tana da nonuwa jibga kamar nawa, za ta iya ta saka su a kai, sai don ka ji daɗin ɗaga kafan. In za ka shiga, ka shiga da ƙarfi, kare da na koya muku yadda ake rap, yadda kake gani wheelbarrow na tafiya, kana cikuyi ribi limu in chokata durin nan zai tafi
haka zai ta yi saboda tana jin daɗi. Za ka yi ta jin iyo sai ta manta da yaren garinsu. Cin wheelbarrow yana da daɗi sosai, yana da daɗi sosai. Saboda haka a koda yaushe ka yi kokari ka yi cin wheelbarrow ɗin nan saboda ka gamsar da matanka. Jama'a ni ce malamin ku Munirat Abdulsalam. Kar ku manta ku follow din ma duka social media handles din mu, akan TikTok Munirat Abdulsalam, akan Instagram Munirat Abdulsalam, anan kan YouTube Munirat Abdulsalam, a Facebook Munirat Abdulsalam. Kar ku manta ku danna subscription da like. Kar ku manta duka waɗannan abubuwan. Ba za ka iya daga matanka ka tura mata bura ba sai in kana da karfi sosai a jikinka. In ba karfi sosai a jikinka ba za ka iya kai ba. Shi yasa nake sayar muku da zumbur shaka mike. In ba wai karfin wurin bura ya mike bane kawai. Zumbur yana taimako wajen kara maka energy, yana da energy booster a cikin kasai na 20,000. Sai ka yi awa 5 baka gaji ba. Akwai mata jarababbu wanda za su zo ka jima a kansu. Sannan akwai consultancy waɗanda ake ma ma'aurata. Wannan kuma ka ku ɗauka maganan basa ake a wurin, a'a, za a taimake ku ne a san inda matsalan ku yake a wajen kwanciya, sai a baku shawara ne yadda za ku yi. Za ku kira mu akan layin da yake kan wannan wurin ɗin. In kuka kira akan wannan layin ɗin, dan Allah in ba hajar mu za ku saya ba, ku yi haƙuri. Akwai humara, akwai zumbur, sannan akwai wandalus maganin mata. Na in ka tura kuɗinka, don yanzu haka ba ma kan WhatsApp, amma za mu dawo bi iznillahi ta'ala. In muka dawo za ku samu number kiran wayan din za ku yi. Za ku tura kuɗi ne ta account din mu a 0021642480 Munirat Abdulsalam. In kuka turo kuɗin ku na Munir a cikin account din nan, in dai account da na kira yanzu anan ne, tabbas kuɗin nan wuri na zai je. So saboda haka zan bar business line ɗina kusa da ni, sai ka kira. In ka kira zan baka nawa layin inda zaka turo da debit alert, shedan ka tura kudinka kana so ka sai hajata, ko kana son consultancy, ko kina son humra, ko kina son wanne cikin product din mu. Insha Allah ba cuta ba cutarwa. Ku dai tabbata dai a wannan account din na 0021642480 GT Bank Munirat Abdulsalam ne duk abinda za ku yi. In ba a wannan account din ba, ina roƙon ku dan Allah kar ku kuskura ku tura kudin ku. Na bar ku lafiya.